فلا تكونن من الممترين. Allah madaukakin sarki ce manzon shi alhaqqu min rabbika, gaskiya dai tabbatacciya ga ta nan ta zo daga wurin ubangijinka. Fala takunanna min almumtarin, dan haka ahir karka sake ka zama daga cikin masu shakka. Har abada manzon Allah bai taba kasancewa ba kuma ba zai taba kasancewa daga cikin masu shakka ba. Amma duk wannan ana jan hankalinmu ne mu musulmi, in ya zama manzon Allah da Allah yake da yaƙinin gaskiyar shi, yana gargaɗin shi cewa ya tsaya akan gaskiya kai ya zama cikin masu shakka. Famin babu aula mu musulmi mu tsaya mu jajirce akan gaskiya, kar mu sake mu kaɗu, kar mu sake mu raurawa duk da juyin juya hali da za a samu. Sannan kar ka samu kanka a wani hali wanda tsoron mutuwa ko ɗauri ko talauci ko yunwa, tsoron ba a yi da ku ya sa ainihin ku ki tsayawa ku bayyana menene addinin musulunci ya ce. Domin a irin wannan halin yakan zama hali na jarabawa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya jarabci musulmi da zama da waɗannan Yahudawa a Madina don ya jarabci imaninsu. Shi yasa kullum sai Allah yake gargaɗin su. To haka mu ma Allah ya jarabce mu da irin zama a wannan irin hali. Kuma Allah ya ɗauki wasu mukamai a wancan lokaci ya danƙa wa manya-manyan kafirai tattalin arziki da harkar noma kaf a Madina ta zama tana hannun Yahudawa. Har ya zama annabin namu da Allah ya aiko da gaskiya ya zauna cikin bukatar da sai da ta kai shi ya tafi wurin Bayahudi ya ci bashin abin da zai wa iyalin shi cefane, wanda wannan ya kai shi zuwa ga jinginar da kayan yakin shi na jihadi, sulke da makamantansu a wurin Bayahudi. Har annabi ya rasu bai samu hali ya zuwa karɓo waɗannan kaya ba, sai da Abubakar ya hau khalifanci aka je a karɓo su. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ki karanta musu wata aya da Allah ya saukar mishi ba. Manzon Allah bai yi sassauci akan wata gaskiya wadda Allah ya dora shi akai saboda ya samu muƙami ba. Me yasa a yau ake samu wasu lalatattu daga cikin waɗanda suke cewa kansu musulmi suke komawa su ainihin mara kafirai ba saboda suna sa rai su samu ainihin muƙami? Me yasa daga cikin malamai ake samun waɗanda salon wa'azin su ke canzawa saboda mulki ya koma hannun kafirai domin su kiyaye mishi kujerar shi ta umara da ta hajji? Me yasa